أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta yi ta gabata cewa za mu tantauna akan yadda ake kula da mai ciki, yadda ake rainon ciki a ilimance, ya za a yi a haifi 'ya'ya masu basira. Idan mace ta samu ciki, wanne matakai za ta bi tun daga wata na 1 har zuwa wata na 9, wanne abubuwa za ta riga yi ya zama ta haifi ɗa ko 'ya mai matuƙar basira da hikima sosai, kuma ya za a kauce haihuwar 'ya'ya masu nakasa, kamar irin haihuwar yara ɗin nan masu irin ko yagaggen leɓe ko farkakken dasashi ko masu kusumbi ko haihuwar 'ya'ya masu zuwa da matsala ta wato congenital diabetes da sauransu dai. Ya za a kauce wa haihuwar 'ya'ya masu nakasa, ya za a yi a haifi 'ya'ya lafiyayyu masu kaifin kwakwalwa masu kaifin basira. Saboda haka za mu tantauna a bisa tsarin wannan program, za mu raba shi gida 9, wata na 1, wata na 2 har zuwa wata na 9. A wata na 1 za mu tantauna akan mace mai ciki me yake faruwa gare ta a jikinta, wani irin matsaloli za ta fuskanta, haka ɗan da yake cikinta wanne irin ci gaba yake samu na halittun jikinsa. A wannan wata na 1 me ake halitta a jikin yara, da me yake ci gaba a jikinsa ake ginawa a wata, sannan kuma wanne abinciccika za ta ci duk a cikin wannan wata na 1 dai, wanne abinciccika za ta ci da magunguna wanda za su sa ta haifi ɗa mai kaifin kwakwalwa, mai basira, mai cikakkiyar lafiya, wanda ba shi da naƙasa ko tawaya insha Allah. Haka a wata na 2 shi ma za mu tattauna akan wanne abubuwa mai ciki za ta ji a jikinta na daga matsaloli, kuma ya za ta yi ta samu sassaucin wahalhalu na ciki ɗin, kuma ya za ta yi ta haifi ɗa lafiyayye wanda ba shi da tawaya, ba shi da kusumbi ko yagaggen leɓe ko farkewar dasashi ko dai irin matsaloli daban-daban wanda ake haihuwar yara da su, ya za a kauce musu. Sannan wanne abinciccika za ta ci a wannan wata da zai sa ta haifi 'ya'ya masu basira lafiyayyu. Haka wata na 3 har zuwa wata na 9 za mu musu bayanai insha Allah. Kowanne wata za mu tantauna akan matsalolin da mai ciki take samu da kuma yadda za ta yi ta samu rangwame da sassauci, da yadda za a yi ta samu naƙuda mai sauƙi, da yadda za a yi ta haifi yaro mai hikima mai basira. More especially za mu ba da ƙarfi akan abu na farko, ya za a haifi 'ya'ya masu basira, masu hikima, masu hazaka, irin yaran da za ka ji an ce ina cikin ƙanƙanin lokaci sun haddace kaza, sun fahimci karatu kaza, ko me aka gaya musu za su gane cikin sauƙi, ba su da mantuwa, ba su da shirme irin na ƙananan yara da sauransu dai. To akwai hanyoyi da abinciccika da shawarwari wanda za mu bayar insha Allah. Za mu kasa wannan program gida 9, wato wata na 1, wata na 2 har zuwa wata na 9. Saboda haka a bisa shawara zai kyau ga dukkanin wanda ya saurari bidiyo na 1 to ya saurara har zuwa na 9 domin samun cikakkiyar fa'ida. In Allah da dukkanin mai cikin da ta bi shawarwarin da za mu bayar a waɗannan bidiyoyin guda 9 ta hanyar abin da muka sa ta riga yi tana yi, wanda muka ce kar ta yi tana ƙin yi, abinciccikan da muka ce ta dinga samu tana ci, to in Allah yarda za ta haifi yaro mai hikima da basira sosai, za ta ga canji sosai in Allah yarda na alkhairi. Wannan kenan. Za mu fara da wata na 1 na shigar ciki. Lissafin shigar ciki a likitance yana farawa tun daga ran da al'ada ta ɗauke, wacce daga ita ba a sake al'ada ba har aka samu ciki, so daga nan ne. Saboda haka za mu fara daga sati na 1 da na 2 a haɗe, saboda kusacin su da kuma rashin tabbacin takamaimai yaushe ne ran kaza ga watan kaza ne, ran karfe nawa cikin ya shiga, wannan yana da wahalar ganewa.
saboda haka za mu ɗauki sati biyun farko a dunkule mu tattauna a kansu mu ba da shawarwarin da ya dace. A sati biyun farko na ciki suna da matuƙar muhimmanci har zuwa sati na 12 abinda muke cewa first trimester, wato wata ukun farko kenan na ciki suna da matuƙar muhimmanci. Saboda haka bidiyon mu na 1 da na 2 da na 3 zai kasance ya fi kowanne muhimmanci. Yana da kyau wacce dai ta saurare shi ko wanda ya saurari na 1 ya tabbatar ya saurari duka guda 9, in ma bai samu to aƙalla guda 3 farko nan domin suna da matuƙar muhimmanci. Sati na 1 da na 2 na farkon ciki, yawanci abubuwan da suke faruwa shine akwai dai na farko wato fertilization, shine shigar ciki ɗin ta yadda ƙwayoyin namiji za su haɗu da ƙwai na mace. Daga wannan lokacin da shi ƙwayar namiji ya samu nasarar kutsawa cikin ƙwai ɗin, to daga sannan halittar mutum ta soma. Daga wannan lokaci nan take zai zamana za a sami abin da ake cewa fertilization da multiple divisions na cell, wato shi ƙwan yana matsayin cell guda ɗaya, shi kuma ƙwayan namiji da izo fertilizing ɗin ƙwan shi ma yana matsayin cell guda ɗaya. Kaga ya zama cell guda 2 kenan sun dunkule a wuri guda, to halitta ta fara. Nan take zuwa wani ɗan lokaci za su fara yin ƙarin girma ta hanyar division, suna rabuwa duk ƙwaya ɗaya cell ɗin ta zama 2, ta zama 4, ko ƙwaya ɗaya ta zama 2, su zama 8, su zama 16, 32 har su zama sun yi yawa sosai a matsayin dunkulallen abu, wanda tun yana cell ƙanƙanuwa zai zama ya yi kamar girman ƙwayar gero haka da makamancin wannan. So to zai gangaro, wannan duka bayanin da muka yi yana faruwa ne a cikin da ake cewa fallopian tube, wato pipe ɗin da yake hagun da dama na mahaifa. So ɗaya daga ciki dama ƙwan zai kasance a nan gurin a ajiye a amfula na shi inda ya fi kowanne faɗi. So ƙwayar namiji ɗin za ta zo har gurin ta yi fertilizing ɗinsa su dunkule su ci gaba da ƙarin girma ta hanyar division da muka yi bayani, sannan kuma su gangara su sauka ta cikin shi wannan fallopian tube, wannan pipe kenan, su gangara su koma cikin mahaifa a dunkule a matsayin ɗan tayi. So duka wannan yana faruwa a cikin sati na farko da na 2 a dunkule, wannan kwana 14 abin da yake faruwa kenan. Sannan idan suka koma cikin mahaifa nan take shi wannan dunkulallen ɗan tayi zai tsira wani abu mai kama da saiwa a jikin bangon mahaifa, wanda yake wannan abu da ya tsira ya shiga cikin bangon mahaifa a matsayin kamar ya kafa saiwa, yadda ka san in an shuka wake haka ko gyaɗa sukan tsira saiwa su yi ƙasa kuma ganye ya fito waje ya ci gaba da girma. To shigen irin haka ɗan adam yakan tsira saiwarsa a cikin bangon mahaifa daga ciki, shi kuma ya ci gaba da girma yana occupying ɗin space ɗin mahaifar, yana cika ta kuma tana ƙara buɗewa tana talewa. So wannan duka yana faruwa a cikin sati na 1 da na 2 wato implantation kenan. Idan wannan saiwa da ɗan tayi ya tsira a cikin bangon mahaifa, to ita ce daga ƙarshen lokacin haihuwa ake ganin ta ƙara girma, ta ƙara kauri, ta zama zaren nan da ake cewa cibiya wato umbilical cord, wacce in aka haifo yaro har sai an yanke ta da ake cewa an yanke masa cibiya. To usulin wannan cibiyar, wannan dogon zare da ake yankewa, shine wannan saiwa da yake tsirawa a cikin sati na 1 da na 2 daga shigar ciki. Sannan mahallin da yake tsira saiwar a cikin bangon mahaifa shi ma yana da muhimmanci. Zai iya tsirawa a ko'ina, zai iya kafa saiwarsa a cikin bangon mahaifa ta sama ta baya, ko kuma ta ƙasa ta baya, ko ta gaba ta sama, ko ta gaba kuma ta ƙasa. So zai iya kafa a ko'ina. To tun daga nan abu mafi muhimmanci da ake fata shine a ina wannan ɗan tayi zai kafa saiwarsa a bangon mahaifa. Inda ya fi ko'ina kyau shine gun da muke cewa fundal, kuma ya zama an san samun posterior, kuma daga sama daga baya kenan, saman mahaifar inda ya fi ko'ina faɗi can saman ta, kuma daga baya ya zama a nan ya kafa saiwar tasa. To in Allah ya da wannan ko da wajen haihuwa ma an fi samun sauki. Sannan
wanne shawarwari za a bayar, ya za a gano idan ya kafa saiwar tasa a bangon mahaifa daga ƙasa kuma daga gaba, so wannan shine mafi rashin kyau. To ya za a gano hakan, kuma ya za a kauce don gudun kamuwa da matsalolin da za su iya biyo bayan wannan abu da ake cewa placental previa, previa na placenta, ya za a kauce masa. To saboda haka duka wannan satuka guda biyu suna da muhimmanci. Abin da yake faruwa kenan, akwai fertilization da implantation din da zai yi, da ci gaba da division na cells da sauransu. Ita kuma uwa a lokacin nan za ta dinga jin kamar ɗan taurin nonuwanta zai ƙaru, za su rage kamar laushi, sannan za ta ga al'ada ba ta zo ba, za ta dinga jin ɗan kaɗan na tashin zuciya mara tsanani, kamar za ta yi amai haka, da ko wasu lokutan wasu sukan zo mana da ko ciwon kai ko ciwon baya daga ƙasa wajen ciwon faso. Duka wannan a watan farko suke faruwa. To a takaice wannan shine abin da uwa za ta ji na alamomi. Shi kuma yaro da ya ci gaba da girma ya kafa wannan abu mai kama da saiwa a jikin bangon mahaifa, to a lokacin ana ci gaba da halittarsa, duk da cewa a lokacin ba za a iya tantancewa ba gaskiya, ko da wannan sonography aka yi ba za a iya gane mace ne ko namiji ba a wannan lokacin, amma dai yana ci gaba da yin girma, zai ci gaba da har watan ya ƙare ba zai wuce kamar centimeter ko irin 2 millimeter ba, irin 0.2 centimeter kenan, wato millimeter 2 approximately girman da zai, kamar dai ba zai kai girman ƙwayar masara ba ko kusa. So haka yanayin shape ɗinsa yake, amma a wannan lokacin already an fara halittar a cikinsa, an samar da, Allah ya samar da abin da ake cewa heart tube, wato wani ɗan ƙanƙanin pipe wanda shi ne a ƙarshen lamari yake zamowa zuciya. Kuma shi wannan pipe wato heart tube tun a lokacin, a cikin wannan sati biyu already ma ya fara bugawa, ina bugawa irin dai bugawa zuciya wacce take yi din nan ta kowa, wanda in ka ɗora hannunka a kirji kana jin bugawarta, to irin haka ita ma ta take bugawa. Kuma a wannan lokaci, wannan wata na farko za ta iya bugawa kamar irin sau 65 a duk minti ɗaya, ko da yake kafin a haife shi a watannin gaba saurin bugawar yana iya ƙaruwa sosai, amma a wani lokacin dai rate ɗin bugun baya wuce irin 65 beat per minute kenan. So ana ci gaba kuma da halittar dungu, wanda a ɗan wasu dunguna guda 4 a jikin leleyayyen wannan halitta. Wannan dungu guda 4 wannan su ne suke zama wato wannan upper limbs da lower limbs, wato hannaye da ƙafafuwa. Sannan akwai ɗan wani alamomi da ke nuna fuska duka a cikin wannan wata na farko, da yake nuna yanayin lanƙwasar fata, wanda a ƙarshe shi ne ke zamowa kunne da ikon Allah, da wani ɗan round ɗin baƙi guda 2 wanda a ƙarshe yake zamowa idanu. So duka dai wannan yana faruwa a cikin watan farko ɗin. Sannan ana samar da wani pipe shi ma da ake kira neural tube, wanda a ƙarshen lamari duka a cikin wannan wata na farko, a ƙarshen lamari wannan neural tube shi ne yake zamowa kwakwalwa, yake zamowa laka, da duk wani projection na laka wanda kwakwalwa da yake faruwa, irin su cranial nerves, irin su brachial plexus, lumbar plexus, da duk wani projection na laka da kwakwalwa da suke faruwa. To tun daga wani watan farkon ake ɗiga ɗan ba, wato ake fara halittarsu. Yanzu za mu dakata da bayanan halittu, mu koma ɓangaren shawarwari da abinciccikan da uwa za ta ci, domin tun daga wannan lokaci ake samo matsaloli, kuma tun daga wani lokaci ake kauce musu. Daga cikin matsalolin da za a iya samu idan ba a bi shawarwarin da za mu bayar a wannan lokaci ba, wato a watan farko za a iya haifar ɗa mai kusumbi, wato doro a bayansa ko a ƙirjinsa, ko kuma wada, ko da yake wada akwai maganar gado a ciki, amma dai shi ma wannan shawarar yana taka rawa, kuma kusumbin ƙirji ko na gadon baya.
ko mai matsalar zuciya, wato zuciyarsa idan shi wannan heart tube ɗin yakan iya, akwai wata kafa da za ta faru a tsakanin ventricles na heart, wato zai iya ƙillikewa har a haife shi da ita, ta yadda sai a masa tiyata kamar kashi 3 kafin ya samu lafiya. To da sauran dai matsaloli, disabilities da abnormalities da za a iya haifar yaro da shi, ya za a yi a kaucewa waɗannan? Daga ciki akwai magana ta abinciccika da magunguna, amma ɓangaren abinciccika dama can a ƙa'ida mu shawarar da muke bayarwa shine dukkanin mace mai ciki ya zama tana amfani da folic acid, tana shan folate wanda likita zai bata ta dinga sha aƙalla ko da irin 400 ne unit daily kenan, kullum. Wannan yan ƙananan ƙwayoyi da ake bayarwa ana haɗiya kullum, wanda in son samu ne mu a shawarar mu kai tun ma kafin cikin ma ya shiga, idan mace ta yi preparing tana son ta samu ciki, to tun a lokacin za ta fara shan wannan folic acid. Mahimmancin folic acid shine yana hanawa a samu yaro mai kusumbi ko mai doɗaɗɗiyar kwakwalwa ko mai matsala a zuciya, saboda shi wannan folic acid ana buƙatar sa da yawa a wannan wata na farko, kai har wata na 2 ma da na 3 duk ana buƙatar sa. Abin da yasa ake buƙatar sa da yawa, wannan neural tube ɗin da muka yi magana ina kasancewa ne a miƙe kuma a buɗe, a cikinsa yana buɗe lakar take samuwa da kwakwalwa. So wajen halittar su wannan neurons na laka ɗin da kwakwalwa ana buƙatar folic acid. Haka in an gama halittar su, wajen akwai buƙatar shi kwaroron ƙashin gadon bayan ya kulle ya rufe lakar ta rufu, to ana buƙatar folic acid mai yawa, sai ya zama na cikin abinci yakan yi kaɗan. Shi yasa sai muke ba da wannan ƙananan ƙwayoyi ana sha da kullum tana shan wannan folic acid, to zai sa wannan rufin ƙasusuwan da tsokar gadon baya su haɗa su kulle rufin, sun ɗinke laka kenan, wanda idan yi ƙaranci ba za su rike su tsakani, to shine a ƙarshe in ake wata 9 sai a haifo shi yana da kusumbi, wato doro mai muni a bayansa, wanda kuma gaskiya kusan ba shi da magani, amma da magani haɗari sosai. Sannan wannan shi kaɗan daga cikin amfanin folic acid, yana taimakawa wajen kammaluwar halitta, ta yadda halittarsa za ta kammala kuma zuciyarsa za ta zama lafiyayya. Amma idan folic ɗin ya ƙaranci, ba folate da yawa, to za a iya haifarsa da zuciyarsa ko a waje ko kuma a ciki take, amma ba ta ƙarasa kammaluwar halittarta ba, saboda haka ba ta iya buga jini ya zagaye jikinsa ba. Dole ne irin wannan jarirai sai an musu tiyata tun da wuri, in kuma ba haka ba za a iya rasa su, don ba za su iya rayuwa da wannan kafar a zuciyarsu ba. So to folic acid yana taimakawa wajen magance duk wannan matsaloli. Sannan daga cikin shawarwari da za mu bata na ɓangaren abinci, akwai green leaf na vegetables, wato kayan lambu, musamman dukkanin kayan lambu wanda ike dama ana ci kuma koraye, suna da matuƙar muhimmanci, domin su ma suna ƙunshe da folic acid ɗin da kuma antioxidants, wanda su ma antioxidants ɗin wato in suka yi yawa za su ba da matsala. So to idan tana cin wannan korayen ganyayyaki, duka wannan sinadarai na cikin korayen ganyayyakin za su daɗa sawa halitta ta inganta, kuma suna taimakawa ƙwarai da gaske ɓangaren wato brain development, kwakwalwa ta dinga samun ci gaba tun a wani lokaci, ya zamana an gino fandisho ko foundation ɗin halittar kwakwalwa bisa kyakkyawan harsashi, ta yadda za a yi yaro mai hikima, mai fasaha, mai ƙarfin hadda. So cin wannan abubuwa yana taimakawa. Sannan ta dinga cin kifi mai maiƙo sosai, ba maiƙon soya ba, ainihin shi kitsen kifin in za ta same shi, ba wai man gyaɗa da aka zuba aka soya kifin ba, no, kifi mai maiƙo kuma wanda yake fresh water fish, ba kifin, akwai bambanci tsakanin kifin teku, wato wanda aka samo shi a kogi na ruwan zartsi,
wannan yana da matsala saboda ana samun deposits na heavy metals irin su mercury, irin su lead da makamantansu, wanda a ƙarshe suna sawa yaro ya samu cancerous cells. To ba irin wannan kifin ba. Kifin da yake yana rayuwarsa a ruwan daɗi, idan a kogi aka kamo ya zamana kogin ba ruwan zartsi ba ne, idan a dam ne, dam ɗin ya zamana ruwan daɗi ne ba na zartsi ba, da sauransu. In kuma kifin da ake kiwatawa ne a fish ponds haka na gida, na fisheries da ake kiwatawa, so ya zamana ana samar da su ne da ruwan daɗi ba na zartsi ba. Wannan zai sa a samu kifin da ba shi da mercury, ba shi da lead, ba shi da sauran heavy metals wanda za su zama matsala ga mai ciki ko kuma matsala ga jariri. Saboda haka irin wannan kifi wanda aka yi shi a ruwan daɗi yana taimakawa. Haka cin wake yana taimakawa domin yana ƙunshe da iron bayan protein. Wannan iron yana taimakawa wajen early development na brain da na wato blood cells dukkansu, da wato platelets ɗin da erythrocytes da leukocytes na jini, dukkansu a wannan lokaci suna buƙatar iron mai yawa, saboda haka cin wake zai taimaka da ciki. Haka zalika cin ƙwai domin yana ƙunshe da sinadarin da muke cewa choline, shi ma ina ba da gudunmawa ƙwarai wajen haihuwar 'ya'ya masu basira da kuma samun sassauci wajen naƙudar haihuwa. Sannan ya kamata lallai a wannan wata na farko mai ciki ta dinga cin 'ya'yan itatuwa, musamman rukunin berries, wato irin su blackberry, strawberry da makamantansu ne, blueberry, duka wannan 'ya'yan itatuwa. Su mangwaro suna daga ciki, su dinya, su kurna wato magarya, 'ya'yan itatuwa kala-kala, su kanya, su agwaluma da sauransu dai, suna taimakawa ƙwarai wajen samun beta development na nervous system na yaron, ta yadda zai samu fully developed nervous system da wuri, ta yadda in ya zo duniya zai kasance mai kaifin basira da hikima. So wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za ta dinga ci. Da kuma ƙwai shi ma yana ƙunshe da wannan, sannan da irin su waken suya shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske. Sannan abubuwan da za mu ba ta shawara lalle ta bari sun haɗar da shan taba ko kuma zama gurin da ake shan taba, domin idan tana shan taba wannan sinadarai iri-iri, more especially nicotine da kuma carbon monoxide da take cikin hayaƙin taba, nicotine da sauran wato carcinogenics masu yawa a cikin sinadarin taba, to zai sa ta haifi ɗa mara hikima, kuma za ta iya ma ta yi ɓarinsa in tana sheƙar hayaƙin taba, ko ita take shan tabar ko tana zama kusa da masu sha ne. Lalle zai iya taɓa lafiyar ɗan da lafiyarta, zai iya sa a yi ɓarinsa ko a haife shi dolo, mara hikima, mara wayo, mara ƙoshin lafiya. Shan taba lalle mai ciki ta bar shan taba in tana son ta haifi yara lafiyayyu masu hikima. Haka zalika dole ta bar shaye-shayen da suka jibanci alcohols, duka rukunin giya ne, wiwi ne, ƙwayoyi masu sa maye duka, ko giya ta gargajiya da duk wani abu mai gusar da hankali yana ƙunshe da alcohols. Dole ne mai ciki ta bar su, domin shan su ko sheƙar turarinsu akai-akai yana sa ta haifi yara masu ƙwayoyin kansa ko masu dolanci, ba za su yi hikima ba, ba za su yi basira ba, ko kuma ma ta yi ɓarinsu. So wannan kaɗan daga cikin shawarar da za mu ba mai ciki kenan a watan farko. Dole ne watan farko a kiyaye wannan ƙa'idoji, kuma in dai an kiyaye ƙa'idojin nan, abinciccikan da muka ambata duka ana ci, abubuwan da muka ba da shawarar mai ciki ta basu tana bari, to in dai har ta tsaya akan wannan shawarwar, to insha Allah za ta haifi 'ya'ya masu kaifin basira, masu hikima, kuma ba za ta yi ɓari ba, za ta haife su lafiyayyu, babu tawaya ba na ƙasa. Sai kuma bidiyon mu da za mu tattauna akan wata na biyu na mai ciki. Wannan mun yi magana duk abin da muka faɗa ya shafi wata na ɗaya ne, wato sati na ɗaya da shigar ciki zuwa sati na 4. Ku biyo mu a cikin wata na biyu na mai ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.